Yusuf Suwidin ni din masoyinki ne. Zan baki zuciyata ki Adam. Ga Abdul Kafina shi ma masoyinki ne. Allurar ruwa wuyar ɗaukowa take, na buga tambura na ƙaunar ki ina kike, na miki albishir shirin auren ki nake sirrin zuciya. Allurar ruwa wuyar ɗaukowa take, na buga tambura na ƙaunar ki ina kike, na yi miki alƙawarin kulawa zanai da ke sirrin zuciya. Allurar ruwa da wahalar samu take, ki amince da ni ki ban yarda zan rike rai ke ɗaya so cikin matan duniya kin da habibiya. Komai na da rai da zuciyata na bar miki, cikin mata ke kaɗai na zaɓi nasara miki, abinda kike so a duniya ki faɗa zan miki, fatan da nake kawai ki sanya ni farin ciki a gaida sarauniya. Ne miki alkawari ne, hannu baki gurin kwana ne, da ni da ke da karinsi na ce ba mu rabewa kin ji. Na sake a raina ni dai zuciya kin zan mini kurji, ki ban soyayya ni dai sa na gaba maki yana baya. Tana buƙatar mai juriya, wanda ko ina da shi zaki tutiya, ki halitta ki bani sokar ki shariya, in ki kamin hakan na cika buri a duniya. Burin duniya yace burin duniya. In dare yau nai sanadinki ne, da gari ya waye zan fara murna zana ganki ne, da na zo kwanan da ni na kadaici zana zayyane, ko zaki ji tausayi na ƙaunar saki jingine ki damkan zuciya. So a zuciya ba shi da magani, ki sani ke kaɗai na sa raina tintini, soyayya nake nufi ki min lamani, dan ni zanen miki soyayya da gaskiya. Na kyale ki tintini, na tun da nake akan ki ni ina sani.